Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Assalamu alaikum, ga kanin labaran. Shugabannin kungiya masu fafutukar kafa kasar Biafra a kudancin Najeriya ta baiwa shugaban Najeriya wa'adin mako ɗaya kan a saki jagoranta Nnamdi Kanu. Gwamnan Zulum ya jagoranci 'yan gudun hijira sun share garin Malam Fatore. Likitoci sun baiwa sarauniyar Ingila shawara ya kamata ta sami hutu. Ga labaran dalla-dalla. Shugabannin kungiyar masu fafutukar kafa kasar Biafra a kudancin Najeriya, Indigenous People of Biafra (IPOB), ta baiwa gwamnatin Najeriya wa'adin mako ɗaya da ta saki jagoranta Nnamdi Kanu. Sharaɗin da kungiyar ta bayar ya ce idan ba a saki Mr. Kanu ba, za ta tsayar da dukkan ayyuka cak a yankin kudu maso gabashin ƙasar daga 5 zuwa 10 ga watan Nuwamba. Hakan na nufin ba za ta bari a gudanar da zaben gwamna ba a jihar Anambra, wanda hukumar zaɓe ta INEC za ta yi ranar 6 ga watan na Nuwamba. IPOB ta yi amanna cewa ba za a yi wa Mr. Kanu adalci ba a shari'ar da yake fuskanta ta cin amana da neman raba ƙasa a gaban babbar kotun tarayya. Sai dai shugaban INEC Farfesa Muhammad Yakubu ya ce sun shirya tsab don gudanar da zaben, yana mai cewa mun farfado daga hare-haren da aka kai kan gine-ginen mu. 'Yan kungiyar ta IPOB na ci gaba da kai hare-hare a kan 'yan siyasar yankin da ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka yi bin umarnin da suka bayar na zaman gida duk ranar Litinin har sai an sako jagoran nasu. 'Yan kungiyar IPOB da sun razana 'yan siyasa sun kasa fitowa kamfe a Anambra. Gwamna Zulum ya jagoranci 'yan gudun hijira sun share garin Malam Fatore. Gwamnan jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya, Babangana Umar Zulum ya jagoranci sharar garin Malam Fatore na karamar hukumar Abadam tare da ɗimbin 'yan gudun hijira. Yankin na Abadam a baya ya kasance karkashin mulkin 'yan kungiyar Boko Haram sama da shekara 6. Nan da wata ɗaya ne ake sa ran mayar da dubban 'yan gudun hijira wannan yankin gidajensu bayan sun shafe shekara da shekaru suna gudun hijira a jamhuriyar Nijar. Tun a shekarar 2014 ne ɗimbin jama'ar wannan bangare na arewacin jihar Borno suka yi hijira zuwa jihar Diffa a jamhuriyar Nijar domin tsirar da rayukansu sanadiyar kamarin tashin hankalin 'yan kungiyar Boko Haram a yankin. Gwamna Babangana Zulum ya sanar da cewa aikin mayar da 'yan gudun hijirar na garin Malam Fatore zai fara nan ba da jimawa ba. A ziyarar da ya kai a cikin wannan mako ga 'yan gudun hijira a jamhuriyar Nijar, gwamnan Zulum ya raba musu kuɗi naira miliyan 28,300 a matsayin goron rage raɗaɗi. Yawan 'yan gudun hijirar ya kai iyalai 3,911 a garin Boso na jihar Diffa. Mata su 2,150, maza kuma su 1,761. Duk mace ɗaya ta sami turmin zane da guda ɗaya da kuɗi naira 5,000 na ɗinki. Maza kuma kowannensu ya samu naira 10,000. Likitoci sun baiwa sarauniyar Ingila shawarar cewa ta samu hutu har na tsawon mako 2. Kuma kar ta yi wani aiki ciki har da ganawa da baƙi kamar yadda fadar Buckingham ta ce. Fadar ta ce sarauniyar Elizabeth mai shekara 95 za ta iya yin wasu ayyuka marasa wahala kamar ganawa ta intanet. A ranar 20 ga watan Oktoba ne aka duba lafiyar sarauniyar a asibiti bayan soke ziyarar da ta yi niyyar zuwa arewacin Ireland. Ta koma bakin aikinta a ranar Talatar makon nan inda ta gana da wasu jakadu daga fadar Windsor Castle. Amma wannan makon aka sanar da cewa ba za ta halarci taron COP26 na sauyin yanayi da za a yi a Glasgow ba. Fadar ta ce za ta gabatar da jawabinta da za a danɗa ta inda. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga Gimbiya Arewa 24. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode.